Bismillahirrahmanirrahim. Karuwar gida kashi na farko. Dan ƙaramin tawul na jawo na yi ɗaurin ƙirji wanda ya tsaya min iya ƙugu, bai sauka kan gwiwa ba. Ƙarami na ɗauka na naɗe kaina da shi ta yadda zai tsane. A hankali na fito kamar mai tsoron taka ƙasa, ban zame ko ina ba sai bisa ɗan madaidaicin bed ɗina. Teddy ɗina na jawo wanda yake ƙatoto na rungume tare da lumshe ido. Ina tunanin abin da ya zame min ibada, wato tunanin wanda zai aure ni. Ina mashi wani irin so wanda ba zan iya ƙiyasta shi ba, don tuni soyayyar shi ta game gangar jikina da ruhina. Amma tambayar da nake yi wa kaina, wane ne shi? A ina yake? Don ni kaina ba zan iya cewa ga shi ko ga kamar shi ba. Abin da na sani kaɗai shine shi ɗin dogo ne, wankan tarwaɗa mai saje da yalwataccen gargasar ƙirji. Na sauke wani gauron numfashi saboda ganin siffar shi da nayi a idona tana min gizo, amma banda ainihin fuskar shi, saboda in banda dogon gemun shi da ƙayataccen sajen shi babu abin da nake iya ƙiyastawa. Mimi, lafiyar ki kuwa? Cewar Mami wacce ta shigo ban ma san ta shigo ba. Murmushi ne na ce, Mami yaushe kika shigo? Bata ban amsa ba sai ta miƙo min ta ce, ungo karɓi ki sha wannan, in ya so kya sauko ƙasa ki ci abinci. Yanzu dadin ku yayi min waya yana kan hanyar dawowa ma. Karɓar tin nayi, na fara kurɓa don dama ta wannan fannin na ƙware, don ba kasafai nake cin abinci ba sai dai in su Mami sun matsa min ita da Dadi. Sai da na shanye tas sannan na miƙa mata kwaf ɗin. Fita ta yi, ni kuma na fito wajen madubi na jawo lotion na shafa farar fata ta da shi, sannan na shafa kwalli. Hakan ya fito da kyawun fararen idanuna. Man leɓe na shafa wa baƙaƙen leɓuna na, wanda a koda yaushe nake muradin son canza launi zuwa jajaye. Wata baƙar riga t-shirt mai ratsin love na saka tare da skirt ɗinta wanda ya kasance na jeans ɗin ne. Tsaf na fito abuna gwanin kyawu, dukkan shape ɗina ya fito irin Coca-Cola. Fita na yi zuwa falo, Teddy na riƙe da hannuna. Tun kafin na ƙarasa nake jin hayaniyar yara sama-sama, kuma ina jin muryar Daddy, alamun abin da suka saba ne rigima, shi kuma yana yi musu shari'a. Iman ce ta rugo da gudu ta nufo ni tana mai cewa, Anti Mimi, rufe idanunki zan gwada miki wani abu. Ta yi maganar tana mai kamo hannuna. Ina shirin rufe idanuna, Ihsan ta yi carab tana cewa, Anti Mimi, sabon Teddyn da Daddy ya sawo miki take son nuna miki, duba shi nan. Ta yi magana tana mai ɗago min wani ƙaton Teddy Rose don har ya fi hannuna girma. Ihu Iman ta yi tare da saka kuka tana birgima a ƙasa. Dukawa ne na tallaɓo ta ina rarrashin ta tare da kamo hannunta muka ƙarasa cikin falon. Sai da na zauna sannan na dubi Daddy na ce, ina wuni Daddy na? Da murmushi ya amsa, lafiya ƙalau Mimi, ya jikin naki? Na ce, ai na ji sauƙi. Teddyn ya miƙo min, na yi mishi godiya ina mai ɗaukar shi hoto da wayana, sannan na ɗora a status. A ƙasa na rubuta, thank you my dear Daddy. Ina gama ɗorawa na kashe data saboda Mami da ta kawo mana abinci. Cikin tire guda duk muka kewaye muna ci har da Daddy, don haka al'adar gidanmu take. Saboda ƙarin zumunci, kamar wacce aka jefo haka Amira ta shigo ɗakin babu ko sallama, idan ta bai zame ko ina ba sai kan Teddy na. Kan bala'i, wai ba dai wani sabon Teddyn aka kawo miki ba? Daddy, shine ni baka sawo min ba? Amira ta faɗa cikin jin haushi tare da nuna tsantsar hassadar ta gare ni. Wata uwar harara Mami ta watsa mata ce, sannan Hajiya Babba cewa mahaifiyar Daddy, da fatan kun shigo lafiya. To barka. Sosa ƙeya ta yi ta ce, la ashe ban gaishe ku ba. Please na tuba, don Allah Mami ki yi haƙuri. Daddy ina wuni, barka da dawo. Ta faɗa tana wanke hannunta ta saka cikin tiren abinci. Sai da sakin fuska Daddy ya amsa tare da ɗorawa da Amira iyayen kishi, to ke ma yau na kawo miki tunda kike bala'in so, shikenan sai kowa ya huta da mitar ki. Cike da zumuɗi ta cire hannunta daga cin abincin ta ce, Daddy dan Allah bani tun yanzu. Tsawa Mami ta daka mata, hakan yasa ta miƙe tana gunguni har ta fara tafiya. Daddy ya ce, kin ga fa Amira, dawo ki karɓa tashi nan cikin leda. Da murna ta zo ta ɗauki ledar tana mai fiddo galleliyar wayar ta Tecno Pop 2. Ihu ta yi tana murna yau ita ma ta zama kamar kowa, an bar ta za ta riƙe wayar hannu. Dukan suka dariya suka shiga yi, kusan kowa ya san yadda take son kullum Daddy ya barta ta fara aiki da waya, yau kuma sai gashi ya sawo ya bata da kanshi. Ko da muka gama cin abinci na tattare wanda muka zubta, na gyara gurin kishingiɗewa ne ina chat ina duba saƙonni abokaina waɗanda suka min comment na Teddyn da na ɗora. Murmushi na ɗora Teddyn a ƙirjina, na yi selfie na sake ɗorawa. Nan ko wata ƙawata Nabila
ta yi min reply da wallahi mijinki na da aiki saboda wannan iskancin naki ya fara yin yawa, kin ɗauki dedi kin ɗora a ƙirji sai ka ce wani mijinki, ni kuwa ko dai aljanunki ne suke son tere. Da ɗan mamaki na maida mata aljanu kuma ta maido da mana tunda sun hana ki kiyi saurayi kin ce duk mazan duniya basu burge ki sai mutumin da ke kanki baki san shi ba, to anan menene in ba alamun aljanu ba. Shiru nayi ina tunanin furcinta sai naga kamar tana da gaskiya. Fuska na ɗan taɓe tare da tashi zaune ina mai maganar zuci, to wai ma me ya aka yi na san ina son shi alhalin babu wata alama da ke nuna ya san da zamana. Na fara jin tsoron gaskiya, ban san duk abin da nake dadi na ankare da ni ba, sai da naji ya ce Mimi ya dai. A daburce na kalle shi ganin ya kafe ni da ido na ce kai na ke min ciwo. Oke tashi ki je ki kwanta, kila karar TV ce ga kuma ta uwan nan cewa da twins da suke zaune kusa da shi. Jiki a mace na ɗauki teddy na duka biyu na nufi ɗakin. Daram kirji na buga saboda abin da kunnuwa na suka jiyo min. Na zaro ido waje ina kallon Amira wacce daga bata waya yau har ta fara aikata masha'a da ita ba komai na ji ba sai sautin bulufin da take kallo. Komawa nayi da baya dan alamu sun nuna bata ma san na shigo ba tsabar yadda ta ƙure bolar. A falo na kwanta kan bisa doguwar kujera na rungume teddy na gam kamar za a kwace min shi. Ba komai yasa ni yin haka ba sai dan tsoro nake ji ta yaya Amira da ba za ta wuce shekara 13 ba har ta san kallon bulufin. Wani irin ƙawaye Amira ke mu'amala da su a makaranta, shin dama can tana kallon koko yanzu ne da dadi ya bata waya aka turo mata? Wannan sune tambayoyin da nake yi wa kaina. Jin motsin zubar ruwa alamun ta shiga wanka yasa na saurin shiga ɗakin. Wayar na ɗauka wacce ta aje kan bed, ta sauri na dawo falo. Tashin hankali na furta a fili ganin bidiyo sun fi kala 10 cikin wayar, alamun sun nuna ta WhatsApp aka turo mata su. Ɗaya na kunna na tsaya ina kallo. Ikon Allah yadda turawa ke iskancin su babu ko kunya. Har tsawon 5 minutes bidiyon tana yi saurin maida mata wayar nayi ina mai tambayar kana to me amfanin kallon, don kuwa ni dai Allah na gani ban ji wani abu ba, wai shi desire, amma don son sani yasa na tura wa Nabi text kamar haka, don Allah wai menene amfanin kallon bulufin, sannan me yake karawa? Ba a ɗau lokaci ba ta maido min da amsa domin nishaɗi da rage damuwa, sannan zaki ɗan rage zafi da dattin mara. Tsayawa ne ina ta juya kalamanta na ma'aunin amma sam na kasa fahimtar su, wanda kuma lalle ina buƙatar ƙarin bayani. Ina nan zaune Amira ta fito cikin shirin doguwar riga da atamfa ta cire uniform ɗin makaranta. Saurin kawar da ido na nayi daga kallonta saboda wata irin kunyar ta ma na ji. Teddy na kwasa na wuce bedroom, kan bed na zube na rungume sabon da dadi ya sawo min, ɗayan kuma na saka shi a tsakiyar kafafuna. Ban jima ba barci ya ɗauke ni. A hankali ya fara kusanto da fuskar shi ga tawa, wanda hakan yasa bai yi saurin limshe ido ba. Dan shin yawun shi naji tare da saukar lips ɗin shi kan nawa. Yaron kofa ya yi min rumfa sai kuma ya yi ƙoƙarin miƙewa da sauri na jawo shi, a hakan ya yi sanadiyar ɓallewar botular rigar shi wacce ta ɓoye sirrin cikar haibar shi. Murmushi na saki ina mai bude idanuwa na zuba suka faffaɗan kirjin shi wanda yake cike da gargasa. Hannu na kai na ɗora saitin hat ɗin shi wacce ina jiyo sautin ta a duk lokacin da muka yi kusa da juna. Ina shirin ɗagowa na kalli fuskar shi, kawai yayi saurin miƙewa tare da juya min ya fara takawa ya nufi ƙofar fita. Kar ka fita ka bar ni please, mafarki na ka tsaya na kalle ka. Jin wani abu mai shege nauyi ya sa na firgita na farka daga ɗan barcin da ya ɗauke ni. Ture Amira nayi wacce ta faɗo jikina tana dariyar da ban san ta mecece ba. Kallona tayi tana nuna ni tare da ci gaba da yi min dariya. Shiru nayi ina tunanin nan take mafarkin da nayi ya faɗo min a rai, wanda kuma babu shakka yau ma ɗin a bayyane nayi ta kiran masoyin na a mafarki. An tanka ta ba na miƙe na damƙe Teddy na ina mai jin wata irin kewa wacce ban san ta mecece ba. Kawai dai ina jin nayi missing wani abu mai muhimmanci da rayuwata take bukata. Ina nan kwance har aka fara kiran sallar la'asar. Na miƙe na ɗauro alwala na gabatar da sallah. Haka ma Amira ta zo ta yi ta tada sallah, don gaskiya a gidanmu kowa na yin sallah kan lokaci, hatta da twins da ba za su wuce 8 years ba. Da dare bayan duk mun gama dina ne na wuce ɗaki, sai da na yi wanka sannan na saka sleeping dress wanda suke dogaye ne masu rufe jiki saboda ɗan sanyin da aka fara. Har na jawo Teddy zan kwanta na ga sakon dadi yana kira a ɗakin shi. Miƙewa na yi, wayata a hannu na fat ɗin nashi. Sallama na yi bayan an bani izini na shiga. A zaune yake kan sallah alamun ya idar da sallah shi kenan yana jan tasbaha. Har ƙasa na durƙusa cikin sanyin muryata na ce dadi gani. Na ɗagowa yayi tare da ƙare min kallo tun daga halwataccen gashin kaina wanda ya zubo kan kafaɗata har zuwa ƙafata. Wata leda ya miƙo min na karɓa ina jiran yayi bayani sai na ji ya ƙyale. Hakan yasa na ɗago don ganin ko lafiya. Da sauri na mayar ganin ashe ni ɗin yake kallo.
sai da yayi gyaran murya sannan ya ce Mimi ga kayan nan na siyo miki ki bar zama haka nan kin ji ko. Kai na jinjina ba tare da na buɗe ledar ba na tashi jike ki tabbatar kin sha maganin ki. Miƙewa na ce dadi to mu kwana lafiya. Ina zuwa ɗaki na zazzage kayan bireziya ce wajen kala biyar sai wasu 'yan riguna ƙanana masu kamar bra ɗin sai dai su basu da soso hasali ma ƙaramar dai riga suke. Cike da murna na ɗauka ɗaya na saka sai naga ta yi min tsaf kwanciya ta ina jin Amira na yaba bireziyar kasancewar lokacin da ta shigo da na shigo tana toilet. Washegari tun da safe na shirya cikin uniform ɗin makaranta don yau ma ina da lecture da na fi so wato English. A falo na fito na tarar tuni kowa yana cikin shirinsa na tafiya makaranta. Gashi da dadi da mami nayi na je kujera na zauna tea ɗin da mami ta haɗa min tuntuni na ɗauka na fara sha. Mimi in kin tafi school please ki kula da kanki banda shiga wajen mai ƙura sannan ki guji duk abin da zai sa ki yawan dariya cewar dadi yana mai ajiye spoon ɗin yana kallo na. Jinjina kai nayi nace to dadi insha Allahu can ma kuskure ne na faɗa ina ɗan ɓata fuska saboda ni kaɗai na san irin uwar wuyar da na sha da ciwo na asma ta tashi sanadiyar dariyar da su Nabi suka sa nayi a ƙarshe sai kawo ni suka yi gida cikin mawuyacin hali. Dadi ya gama ya miƙe ya ce in kun gama ku same ni a mota. Da to muka amsa yayin da mami ta miƙe don yi wa mijinta rakiya wanda kusan kullum sai ta kai shi har mota tana yi mishi addu'a wanda hakan ba ƙaramin ɗaga tutar ta yi kama daga mu 'ya'yanta har izuwa dadi. Abincin su Tuwis na ɗauko kowace na saka mata a bag ɗinta sannan na goya musu. Kallon Amira ne wacce ke cin abinci kamar wata shanuwa na ce malama ke muke jira ta turo baki ta ce baki ga abinci nake ci ba. Gaba na yi Tuwis na bi na a baya amma sai na yi saurin juya ina kallon su zuciyata na bugawa da ƙarfi sam na tsani halin mami na rashin kunya bata san inda za ta yi abu ba ita babu ruwanta yanzu a tsakar gida ta wani shige wa dadi tana sumbata da shafar shi bata tunanin akwai 'yan aiki in ta ce 'ya'yanta ne mai gadi fa ko da mai bawa fulawa ruwa ko da wasu sukan ce ki zama karuwar gida a gaban mijinki ai ana sirrintawa. Muryar dadi naji yana cewa ina ita Amira ban juyo ba sai na idda gyara Tuwis hijab ɗin su sannan na juyo na kalle su yanzu dadi ƙoƙarin shiga mota yake yayin da mami ta koma gefe ta ƙura masa ido. Ƙarasawa muka yi har yanzu zuciyata na bugawa. Gidan baya na buɗe muka shiga kamar kullum zuwa can Amira ta fito ta shige gaban sit ita mai zaman banza. Mami ta ɗaga mana hannu alamun bye don ita bata zuwa ko ina. Kullum tana gida duk wata dadi na yi mata salary. In aka fara ajiyewa a ISB sannan aka wuce da Tuwis Elementor suka yi yayin da Amira ke ɗan kaulodo kowa sarki da gudu na bi ta tare ni tana cewa oyoyo my chocolate ture ta nayi ina harare ta nace ba wani nan tun shekaran jiya da kika kai ni gida baki sake waiwaya ta ba sai yanzu zaki wani murnar ƙarya dariya Nabi ta yi tuntsire da ita tace ke rufa min asiri baki ga irin masifar da mami ta dinga yi min ba wai duk laifina ne tunda na san yanayin ciwon ki shine kuwa diyar ɗina ina jin lokacin da ake cewa yar iskar ce Nabila da har ta ɗayar mata da ciwon buge bakinta ne nace Nabi wallahi ki fita ido na in rufe kar ki sake yi min wannan wasan dadi na ba tsarar ki bane da har zaki rinka kiran shi da cerin ki wannan ai cin kashi ne. Hira ta ɗaga mishi tace to sai me dan ka ce wanda kake so cerin wallahi ni kuwa da zai aure ni da ban tsaya sauraron ta ba na wuce class dan kusan kullum sai ta yi min hirar da tana son dadi duka sau biyu ne kawai ta taɓa ganin shi shikenan ta haukace da son shi da roƙona in bata numbar shi ta yaya ma mai hali irin na Nabi zan bar ta raɓi wani nawa macen da ta mayar da kanta karuwar gida kullum tana cikin yawon bin hotel da gidajen rawa. Rungumo ni tayi a baya tace haba Faɗimatuna me na yin fushi da ni kuma anan ba fa fushi nayi ba kawai naga baki gajiya da faɗar abin da ko a mafarki ba zai taɓa yiwuwa ba na faɗa ina ƙoƙarin ɓamɓare hannayenta da ta riƙe ni da su. Tambaya ta yi da dan me yasa kika ce haka ba tare da shakka ko fargaba ba nace saboda inganci da rashin sa ba za su taɓa haɗuwa ba sake ni tayi da dawo gabana tana kallo na cikin ido tace ni kam sai na gwada miki ta yanda za su haɗu har su gauraya tana gama faɗar haka ta samu waje ta zauna can ƙarshen class ta zauna ta bar ni da faɗuwar gaba tabbas na fi kowa sanin wacece Nabila duk mijin da ya burge ta to tabbas sai ta san yanda tayi ta same shi. Abi kuwa shiru tayi tana ta tunani ashe magana ta dake ta sosai ta ji haushin ta ni kuwa a gaba na zauna na fiddo book ɗina da na fara dubawa kafin malam ya shigo. Students sai zuwa suke a sannu yayin da kowa ke harkar gaban shi wasu kuma suna hira Nabi ma tuntuni yayin da
ni kuma ke revision. Babu jimawa duk students suka shigo aji saboda ganin teacher ya nufo ajin mu. Good morning class, cewar teacher lokacin da ya shigo. Duk amsawa muka yi. Course ɗin da ya fara na koyar da mu harshen English, saboda ko da wani patient ya zo mai irin language ɗin amma a zahiri babu mai English cikin program ɗin karatun likita. Question ya fara kamar kullum nike yawan amsawa, yana gama wa muka shiga science ya shigo. Haka dai muka yi takwas har lokacin tashi yayi. Fu na bi ta gabana ta wuce ba tare da ta ce min komai ba, saɓanin yanda muke tafiya kullum. Har ƙasan raina na ji babu daɗi, sai na kwashe book ɗina na bi bayanta ina kiran sunanta, amma ta share ni sai da na yi ta bata haƙuri sannan ta haƙura saboda muna matuƙar son junanmu.